ashe dama ba bacci kai ba? Na dauka kin tafi. Ban gane ba. Yanzu fa nake nokin fa naji kana min shari. Ashe dama ba bacci kai ba? Bacci nake bacci ne dauke ne ki je ki kwanta sai da safe zan haɗu. Ban gane ba. Ban gane sai da safe ba. Ai magana zami. Magana zami. Mu je magana zami. Naji kana min shari ashe dama na ƙarya ne? A shida mun sharan ƙarya kake? Wallahi wani nauyayyen bacci ne ya dauke ni wallahi. Sai mi baccin tare. Mi baccin. To zauna mi magana. Zauna mi magana. Suleiman. Wato Aisha. Wato Suleiman. Gaskiya abubuwan da kake ma a gidan nan ya fara isa na. Wallahi duk haƙuri na ya ƙare. Ko matsala. Gaskiya ne akwai gaskiya nake ga maka ni gaskiya ba zan iya ba. Ya. Me haka ne? Aiki. Training mana. Training din me kuma to? Aisha ai sai na shirya mata. Ai wannan shirin Aisha ne. Matar da take nema ta hallaka ni in ban yi training ba da ya zan tare ta. Yanzu duk wannan shirin training da kake yi akan mace kake yi wai? Wai baka san cewa in za a faɗan ƙarshe a fim ba sai an nuna jarumin ya tafi ya je yayi training sannan zai je ya tare basawan. To ai ni ne acto ita kuma ba da kai muka kalli fim a nan gurin ba. Wani wannan na Chinese din da abu nan da aka kawo masa duka da taɓarya ba haka ba kawai ya sa hannu kal taɓalle. To ai wannan a fim ne Salmanu. Billahi allazi la ilaha illa huwa kana miƙa wa hannunka taɓarya. Sai dai a nemi ɗaya hannun a gefe ɗaya na gefe. Allah. Ahab. Sha kuruminka, ka kwantar da hankalinka. Na samo maka maganin matsalarka. Allah. Baka ji kwatin da haka ji. Na ga da kula kwana. Ya. Mashin ka siyo? Wani irin mashin kuma? Ina maka maganan maganin matsalar ka kana ce wani mashin. Baka da labarin Yusuf Buhari ne? Na da gashi ya dawo lafiya lau har ya warke. Mashin ya hau. Billahi allazi la ilaha illa ba don waɗannan kayan ba. Da yanzu yana barzahu. Mashin ya hau a cikin garin Abuja ya fito rangadi yana dan zazzagayawa da shi da abokanansa. Basu ankara ba suna zabga gudu. Shi da abokan suka haɗu garam. Mashin din nan gaya maka tayan gaba da na baya suka fita. Na gaba da na baya kilometers din da suka kai tsakanin su da juna ya kai kilomita 10. Hannun mashin din wani ya fasa wani ofis ya shiga, ɗayan ya shiga cikin kasuwa da su injin da su salansa dukkanin su motocin da suka zo wucewa wani ya shiga cikin wani motar a dai haka aka haɗo su aka zo amma shi kuma aka ɗauke cancakas aka saka shi a jirgi sai Syria ka san babu ƙasan da ta kai su likitoci shi yasa kaga ya dawo lafiya kalau ko kwarza ne babu a jikinsa wannan rigar ce Haka ne amma Usman da kake cewa mashin din ya rabi ya wannan ya ce kai kana gurin akai? Ha, magana duniya tana buya ne? To bari ka ga akwai wani wanda shi kuma ya hau mashin din bai sa waɗannan kayan ba. Tsaya ga yadda ya fata kasusuwan jikinsa ma inda suka bubbulluko. Tsaya Usman kaka nuna mu kai matsalar ka duk wani barna da lalacewa duk tana cikin wayarka. Wai kai me kake da irin wayannan abubuwan ne da wakin ganin su bai da social media. Duk wani abu na duniya yanzu ko menene a ciki zaka same shi. To yanzu ne sai ma ni ma so kake in sake nan siyo mashin kakkare. Yanzu wannan ka saka ka shiga gidanka hankali kwance kamar babu wani abu da yake damunka ko bacci za ka yi ka kwanta da wannan rigan ina jan kunnanka wallahi ba wuka ba reza ba kai ko acid za ta watsa maka sai dai ya kare akan kayan nan ba dai jikinka ba Bacci Usman da wayannan kayan turban lafiya me aka ce a bita da shekara dan dai yan kwanakin da za ka yi kafin a gano hanyar da za a yi ka daina saka kayan ai ba wani yawa ne da su ba ka sa kayan nan baka yadda ba ne sa kayan nan naukan nan ba ka gani ai kai ba sai ka gwada ba to kai da kawo kai yanzu kai ka san ina ne gurin da zaka buge huce ya same ni amma ita ba ta sani ba babu inda za a buga ma wuka ta shiga jikin wannan
Allah wannan ai bature ne ba magana bane wai da zaka mika fatan ka irin wancan a gwada maka. Ka san ba yanzu ga yankan nan. Aha. Wannan gasunan duk karfe ne a jiki da kake gani kamar roba. Duk karafuna ne. Ai gashi. To. Wanda shi kadai sai ya jiwo mutum ciwo. To ai ko ka ta ma kama da ita da ciwo. ai in ka je ka kawa inda ka san wannan iron man din nan mai jikin karfe to haka za ka tsaya mata kawai duk yadda za ta yi da kai. Kaga da nake magana ta ɓarya ma in ce mata dauko ta ɓarya ta dutse ta dauko dala. Na shiga uku. Malam lafiya? Idan Allah ni ne me haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manu? Menene? Wannan wani irin shiga ne haka? Kaman za ka yaki. Yanzu ko zafi baka ji? Ina gonki ina jin zafi. Ina kare kaina ne. Kare kai kuma? Bari kawai su fita baki ce. Me yake damun ka? Ba ruwanki su fita baki ce kawai kyale. To kaga, dan Allah ka je ka cire kayan in zubo maka abin. Wa? Ni ai na tare cin abinci. Ai jiya kwana ne ina gudawa duk abin da na ci yanzu. Daga amai sai gudawa. Yasa yanzu kawai na dakata. Sai abin da ya samu zan yi ci wallahi. Kaga Manu. Bari yanzu ma. Kaga dakata. Ni fa na kula kwanan nan fa. Ka daina cin abinci kwata-kwata a gidan nan. Ban gaya miki cewa ina da matsala bane. Duk abin da na ce yanzu amma yadda shi ne. Sai yanzu saka abinci a baki na kuma kama ci. Ba zan iya ci kowai baki ya haƙuri. Na fi da ni da Allah. Fadila, kinga gaskiya fa akwai matsala. Wannan abun malam nan fa kullum fa ci gaba yake, anya ko yana cin hayyacinsa. Gaskiya ne abin halin da yake cikin zai fara ban tsoro. Kinga wata shiga yayi wanda ni ban taba gani ba ma sai a cikin fim. Wallahi kamar za shi yaki. Ni ka faɗi na rude. Kuma kin san bai kwana a gida ba. Gaskiya ne Fadila wannan abu ya fara fin karfi na. Subhanallah. Wannan cikin masifa ce. Yau ice an yi lokaci in ta zo ta buga wuka. Kai ba mai ciwon wuya wata ka ji gari da iska shi ne ba hannun lai na fi na ɗore na ai kura mai basa jin daɗin rayuwarsu a wannan ba shawara ba ce na usman ba shawara ba ce wannan iban kai bata kashe ni ban je in kashe kaina ba zai yi ba kai ba wani labari da Allah aba ka gani nan na kasa bacci a ɗakin na rufe ɗakin na yi komai ga yamma ashe iska ce a garin nan gaba ɗaya ba na jin ta wannan hular da na saka ta rufe komai ko magana ba na jin mutane wallahi da na cire yanzu baka ji inda iska ta shige ni ba gaskiya na gane Usman kai ma fa wannan shawara ta gaibu ce kawai ba zai wo mu dauki wannan abun ka ba na yadda dai in bar na jikin amma ba lalle gaskiya na kaina in bari ba saboda iska ba ta shiga ta wallahi
Usman shawara nawa ka bayar ba ta yi aiki bane ne. Kai ma fa na gane kawai duk okamile ne.